Mama, Na'am, ga saurayina na kawo miki shi ku gaisa. Ina wuni mama? dakata. Me yasa kake so ka siya wannan ƙaramin filin? Bayan ga babban fili mai kyau kuma da arha. Magana gaskiya bani da kuɗin siyan babban fili. Shi yasa na ce bari in siya ƙaramin filin nan. Kuma surukata ko da ma a ce ina da kuɗin siyan babban fili, ai lokaci ya riga ya ƙure. Saboda ƙaramin filin nan na riga na yi mai alƙawari ba zan siya wani fili bayan shi ba. Mama na ji kuna ta magana fili, ma ni haɗin ki da fili. Dama mun haɗu da shi ne wurin wani cinikayyen fili, to a nan muka san juna da shi. Amma kar ka manta sarkina, wannan ƙaramin filin fa da kake tunƙafo a kan shi, mallaki na ne, sannan kuma sai wanda na ga dama zan bashi. Shikenan surukata, na riga na yi tunani faɗan ya fi ƙarfi na. Na yi saranda, na karɓi tayin wannan babban fili zan siye shi. Yanzu me magana ta gaba? Magana ta gaba shine batun aurenka da 'yata. Wane ne mahaifinka? Da farko dai sunan mahaifina Abdul Zero. Mu bakwai mahaifinmu ya haifa. Saboda inkiyar da ake ma mahaifinmu, shi yasa ake kiran sunanmu da Zero Family. An haife ni ranar 17 ga watan 7 shekara ta 1997. Sannan mahaifina na matuƙar sona saboda ni ne ɗan fari. ‘Yata, gaskiya kin yi matuƙar samun wannan saurayin a matsayin mijin da zaki aura. Ina taya ki murna domin ga dukkan alamu ya iya magana, sannan kuma zai yi matuƙar basira. Sarkina, ni bara na shiga ciki na bar ku tattauna. Ta mama sai kin fito. I love you. You get it? Okay. If you don't get it, forget about it.